Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar, barkanmu da warhaka da fatan mun shiga dare lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka ga sabuwar ambasadar kin kasar Amerika wadda ta zo a Nijar ta kama aiki, domin akwai takaddama da ta shiga a baya tsakanin hukumomin ƙasarmu ta Nijar da kuma ƙasar Amerika, wanda har ya kai ƙasarmu ta Nijar suka nuna alamar cewa ba su buƙatar katsalandan daga duk wata ƙasa ta waje, ko kuma ba su umarni ko kuma tilasta musu abin da ake so su yi face Nijar ba ta yi niyya ba. To wannan ƙasa Amerika ta yi ma Nijar wannan, wanda shi ne sanadin da ya kawo matsalolin diflomasiyya a tsakanin ƙasar Nijar da Amerika. Amma cikin karɓar sabon jakadodi da mai girma shugaban ƙasa ya yi, hada ambasadarkin ƙasar Amerika da ta turo, wadda ta zo da niyyar kama aiki a babban birnin Yamai domin ci gaba da hulɗa yadda ake yi tsakanin ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Amerika. A nan muna so mutane 'yan Nijar mu gane da su waɗannan mutane ƙasar Amerika, wannan dawowa ce da suka yi sabida ba su da buƙatar ƙasar Nijar ta yi tahiya ba tare da su ba, domin su angulu ce wadda ba kikewa ga banza. Duk inda ka ga angululu yana yawo, to akwai wani mushe wurin wanda yana ƙoƙarin ya samu damar kaiwa ga wannan mushen. To shi yasa ƙasa Amerika ko lokacin baya da suka samu wannan matsala da shugabannin ƙasanmu, hankalinsu bai kwanta ba, kuma ba su samu wata nutsuwa cikakka ba sabida Nijar ta kuɓuce musu. Wato Nijar wani ginshiki ne ga ƙasar Amerika, wanda ba su so ko ta halin ƙaƙa a ce wannan ƙasar ta kuɓuce musu. Shi yasa a yanzu ma da suka dawo, ba wai sun dawo ba ne ba domin Allah dan gaskiya da gaskiya a yi tafiya tare da su, a'a sun dawo ne sanadiyar manya-manyan 'yan terekinsu wanda su sun riga sun saba kuma sun shahara a wannan fannin. Don haka muna kira ga shugabanninmu, musamman majalisar ceton ƙasa ta CNSP da suka zo domin ƙasanmu, domin al'ummar ƙasanmu. Waɗannan mutane ko da za a yi hulɗa da su, to wallahi a san irin hulɗar da za a yi da su. In dai ba hulɗa ba za mu yi da su a ɓangaren kasuwanci, in dai ba hulɗa za a yi da su ba a ɓangaren kasuwanci, to hulɗa ta tsaron ƙasa, wannan ƙasa ba a bikiyar tahiyyarmu ba ce ba a wannan fannin. Hulɗa ta tsaron ƙasa, ƙasar Amerika ba a bikiyar tahiyyarmu ba ce ba a wannan fannin. A baya sun ba da kyautar motoci, majalisar ceton ƙasa suka ce ba su buƙatar wannan kyautar motocin. To ko a yanzu ba wai sake zane ba za ta yi, saboda su hakanan ne ɗabi'a su take, kuma haka halayensu suke. Kenan don haka mahukuntanmu, hulɗa ta tsaro a ce za mu kama muku a yi yaƙi da ta'addanci, shekarar su nawa a cikin ƙasar tamu ta Nijar, a cikin yankin na Sahel baki ɗayan shi, amma ta'addancin bancin ƙaruwa ba abin da yake yi, har zawar majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Don haka yanzu ma ko sun dawo abin ba wai canzawa ba za ya yi. Kenan hulɗa ta tsaro, ƙasa Amerika ba a bikiyar tahiyar Nijar ba ce ba a wannan fannin, saboda 'yan terekinsu ne za su ɗauka. Ko yanzu ma da suka dawo suna ganin cewa Nijar ta samu sabuwar hulɗa ta soji tsakaninta da ƙasar Iran,
sun san da cewa wannan wurin Nijar za ta samu abubuwa masu matuƙar mahimmanci, to ku kula sun zo su sa ido a wannan fannin. Nijar ta samu hulɗa da ƙasar Cuba. Ƙasar Cuba ƙasa ce wadda tana yaƙar irin abubuwan da ƙasashen yamma suke yi, ba su hannun riga da su, su ma sai an kula sun zo su sa ido a wannan fannin. Kenan don haka muna kira ga shugabanninmu waɗannan mutane mu san irin hulɗar da za mu yi da su. A baya-bayan nan kun ji irin kwamandan soja su mai kula da yankin Afirka abin da ya faɗi ga shugaban ƙasar Burkina Faso. Don haka shugabanninmu ku kiyaye akan waɗannan mutanen. Mu dai hulɗa ta tsaro tsakaninmu da su ba ta da amfani. Ba ta da amfani saboda sun zamana a cikin ƙasar fiye da shekara 10. Ba su yi komi ba, babu abin da suka yi. Sun zo sun nemi ƙasar Cote d'Ivoire. Sun ce nan za su yin bazikinsu ta militar wadda aka hudda daga Agadas. Sun nemi Alger ta ba su wuri. Alger ta ce ba ta yarda, ba ta amincewa, duk da dai Alger ba su wani cikakken shiri da ƙasar Nijar, amma su sun san abin da kenan, sun ce ba su yarda, ba su amincewa, amma ƙasar Cote d'Ivoire sun samu wuri. Kenan don haka shugabanninmu wannan fanni na fannin tsaro dai a zo a kama yaƙi da 'yan ta'adda, don Allah don annaba a hudda ƙasa Amerika daga cikin wannan tsarin. In ma su ne suka yi taron manema labaransu suke neman su yi wata magana akan wannan, ministan cikin gida ya san abin da kenan kuma ya san menene abin da ya dace. Kamar yadda mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain ya faɗi a gaban ƙasashen duniya cewa arzikin ƙasar Nijar na uranium to na Nijar ne kuma na al'ummar Nijar ne, ba na horon shi bane ba. Ba na horon shi bane. Arzikin uranium na Nijar ne kuma na al'ummar Nijar ne. Don haka duniya ta san cewa wannan arzikin na Nijar ne, ba na horon shi bane. Wannan magana ce kai tsaye wadda ya kamata a ce mahukuntan Nijar dama sun sanar da al'ummar ƙasa, sun sanar da mutanen abokanan hulɗarsu akan wannan zance. Sabida ƙasar Faranshi da ita da ƙasar Amerika ɗan Hassan ne da Usaini. In ba ka yi da wanga kace kana yi da wanga, tamkar kana yi da su ne. Kenan don haka wannan tahiya taso mu dai an yi ɗaya ba mu ji daɗinsu ba. Babu ta inda za su dawo mu da abin alkhairi su zo suna son mu da shi. Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a lura kuma a gane wannan fannin. Shugabanninmu Allah Ubangiji ya kare mu ku, Allah ya kuma ya ɗaukaka mu ƙasanmu ta Nijar.